hadari malfa zaki baka san wargi ba shiga da kanka babban falke zaki baka san wargi ba karan kai kon Allah ka fito maza sun koma tabtura ki sai dai Allah sarki huwal ladzi rahman ja muje a sanda gida da dai da kai majayin yaki toran gewa kake malan kai ka wuce a yi matar gobe na wuta ga shago kamar ga babban dutse tamara ta maki a kasan ja muje mu da kyarke arzikin ka kowa ya ci mai ne zuwa muka aika to gashi yanzu ya dawo ka rige to al'umma inuwar da ba ta da rana kowa ya je ta cewa ne mun bi tafiyar PDP san zama mai hankali ga tura ki sannan maiwa gangara mugunyar hanya tsoho ya bi ta sai yaro gaida mai gidan talakawa mai gi ya gaisa sai yaro kai ce ake ta cewa shago itin da rabbi ya lamunce dole za a gyale a gida wallahi sai ta Allah ta yi sannan wannan aiki sai a wanda san mun gaishe ka a gida giwa ne alai mutumin kirki dole za a kalle tarakin sa a gida mun shaida yayiwa maza yayiwa mata da kiristin dauki da bai giwa kowa ba alwal da muke mai maso sallakawa to komai zamani za mu sa sunan Allah gaskiya ne Muhammad manzon nan amina mai baran sallah alhi da sahabbansa kayan karge juna magana to ta kare yanzu zan hau waka wakar namijin zaki kakainuwa kuma amshagi Allah da girma ya kara maka girma Allah da nisa ya kara maka nisa Allah da samu ya kara maka samu Allah da tausayi ya kara maka tausayi Allah da hakuri ya kara maka hakuri Allah da maimaiti ya maimaita maka ya Allah sarki na ka amsa du'a'in yana a sannan mun aiki sai aman da san mun gaishe ka a gida giwa ne alai mutumin kirki dole za a kalla tarakin sa a gida mun shaida yayiwa maza yayiwa mata da kiristan dauki da bai yiwa kowa ba alwar da muke yi mai maso sallakawa ga mai gonar mota bai jin wuya gurin kyautarta ga mai kyautar naira bai jin wuya gurin mikota ga mai sadakar aiki in ya tashi ai sai ya yota dan shaidan banban ne a ciyamoni ma shago ne gwamnatin tare na yin shaida ka sauke duk hakki gaskiya nake ba ƙarya ba mun mutu labari wata rana na je da garin sa gwamna ya je mutiya gwamnatin tare bawan Allah ya zo da ya wuce sai hangi giwa ba turke ma'ana da to a gida ci a manturakin son zaki nan take ga burki ya fito daga mota sai yana faɗin an gida kai aiki in take abun yace kai aikin nuna wa gida da rabana za a yi ka ya sauke hakkin da ke wuya gaishe ka mazaje na duniya rakin sau kai kacce lahiya domin shi ke gyara nahiya sannan wannan aiki sai a wanda san mun gaishe ka a gida giwa ne alai mutumin kirki dole za a kalle tarakin sau a gida mun shaida yayiwa maza yayiwa mata musulun da kiristin dauki da bai giwa kowa ba addu'ar da muke mai maso sallakawa a kan gabari zakin maza ga namijin doke maza don buka fa majingina karwata su suroce yan uwa dole ne sai mun maka jinjina a gida mulki ka iya bana a tashi tana zuwa dole ne sai an wajibi ne Allah zai rage maka mulkin ka suke yin kwaikwaya a gida yayo ayyuka a amalan zuci ayyuka dole ne ka kira su cutuka a gida duka mun gode maka shara zai kuma mai tantiba kalimi ado na gari duka a babu kwaron kuma babu ruhi a gida zai koma wai dole mulki ya iya a gida ka san aikin al'umma a gida aiki sai aman da san mun gaishe ka a gida giwa ne alai mutumin kirki dole za a kalle tarakin saura a gida mun shaida yayiwa maza yayiwa mata musulun da kiristin dauki da bai giwa kowa ba addu'ar da muke yi mai maso sallakawa a gefen kyauta kun faɗi a gida yayo kyautuka sannan kyautar da yawa wacce ya baku ina take ku nuna mini in yi farin ciki a dan dakata
kuma zai maka kyauta. a shin kaiwa ya gaya muku Ya baiwa kowa mun gani. maganar mota ake maganar kayan nan to ake da ka ce za ka yi mini kafin kai ma na gode motar da ka ce za ka yi mini to ni na ji ƙarshen mota ga manya na zuwa godiya za su yi maka mini kyautar mota na samu turakin son zai ɗin mota to ni ne dai shatansa a to a gida na gode sai gani malam jeri nai kwana ana nuno ni mutura kiyar bai mota ya ba a kito ya bani godiya na zo zan mika buzu na bushiya ko mana tsidar kayar da ke ciki ko na kwance sai ya kwanta kuma naka na ce sai naka wannan rabin a gida na yau godiya ka gamo abin da muke so don makiya su shi